Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Sa'id. Yau darasinmu na yau za mu muku bayani akan yadda za ku saka 5G a wayanku. Na san cewa kun samu labarin cewa yanzu hakan nan ana sa service ɗin 5G a ko'ina. To yanzu shine na ce ni kuma bari muku bidiyo yanda za ku sa 5G a wayanku ba tare da kun je kun canja waya ba. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka danna subscribing, ka danna liking, ka yi sharing saboda abokananka su kalla su ma su ƙaru da wannan bidiyon. Mun gode. Daga DJ DAGARIOXX naku. Na san dai kun san yadda Play Store yake, kun san kuma me Play Store. Kawai za ka je Play Store naka sai ka rubuta, kana zuwa Play Store naka abinda za ka fara nema shine za ka nema DNS charge. Gashi nan kun kalla nan ya bayyana, gashi nan ya bayyana da logonsa. To amma ni da wannan zan yi muku amfani sabida da shi nake so na yi muku darasi a kai. To kuna shiga, ni already dama ina da shi, gashi na nuna mu open. To in kai ne ka je ka nema zai nuna ma installing, sai ka yi installing. To kawai idan kar na ɓata muku lokaci shi yasa na yi downloading nashi kafin na yi bidiyo. Sai ka shiga kamar haka, sai ka yi open. Okay, yawa kun kalli direct ya riga ya buɗe yanzu haka. Idan ta buɗe haka za ta nuna maka direct. Sai ka zo nan inda aka rubuta I have already an agreement to the, sai ka taɓa shi, sai ka click a wajen, sai ka danna accepted. To kun kalli, bayan kun danna accepted ga abinda zai nuna muku direct. Ba abinda za ka yi, kawai za ka zo nan inda aka rubuta speed test, kawai sai ka taɓa shi, sai ka danna begin speed test, sai ka ɗan jira shi. Za ka danna no thanks, ko ka danna which video, daidai ɗaya ne. Za ka ɗan jira shi. Yana loading ne, yana testing. Idan ya gama zai kai ka inda za ka yi settings nashi. Every business needs three key things to grow: the products to sell, the place to sell, and a constant stream of customers. DAGARIOXX is a complete e-commerce solution that helps businesses with all three. Cancel. Sai ka ɗan jira shi kaɗan. Yana loading ne. Wataƙila wayanka ba zai yi wannan dogon loading ba, saboda wayan nawa yana da lodi da yawa a kai. Yauwa a nan za ka zo ka zaɓi lambar da tafi kowace lamba girma. Za ka zo ka zaɓi wanda tafi kowace lamba girma. Idan kuka duba nan 400 ne da 49, nan 300 ne, nan 200 ne da 81, nan 300 ne da 83. To kun ga duk na saman su ba za su kai na ƙasan nan babban namba ba. Sai ka zo ka taɓa kan na 449 nan,
maybe a naka zai nuna ma sama da haka. Amma duk number da yafi girma shi zaka taba, sai ka taba shi nan zaka taba nan kenan inda aka rubuta use it, a nan zaka taba. Ni yanzu na riga na taba, sai ka dan jira. Kaga nan ya ce maka no connect, nan kenan ya ce ma no connect, bai yi connected ba kenan. Zaka dan jira shi kaɗan ko ka taba start. Zaka dan jira shi kaɗan haka, sai ka taba start. Sai ka danna OK. Idan ka gama zaka dan jira shi dai kaɗan saboda yawwa. To yanzu haka kaga ya riga ya connected, ya riga ya connected. Shikenan zaka iya fita duka.